kyakkyawan albishir na zo miki. Wai kin taɓa haɗa tafiya ko kina tafiya a kan hanya ko a cikin mota haka, ki ci karo da wata wadda za ki ji tana ƙamshin 'yan gayu, ki rasa menene sirrin? To yau dai ki share hawayenki. Ke ma daga yau in dai kin kasance tare da wannan kamfani na Arabian Perfume by Isha, daga yau fa za ki koma ke ma irin wannan ƙanshin 'yan gayin. Magana ta gaskiya akwai turarurruka waɗanda suka kasance oil perfume na gaske irin na Larabawa waɗanda Laraba suke amfani da su, irin masu bin fata waɗanda za ki ji su dan daga kan sunansu ma kin san cewa za a yi turare. Kamar yadda kuke gani ga wani limsa alkafifa, sannan ga wani mukhlat oud. Masha Allah, kai gaskiya akwai turare. Ga oud almalik. Masha Allah, sannan ga bakarat oud. Sai dai fa ku yi haƙuri, harkar ta Larabawa ce. Wane Hajiya Halima? To, ni dai na ce ba zan ci amanar ku ba, tunda na siya kuma na sami irin result ɗin da nake bukata daga waɗannan madarorin turare. Na ce ba zan bar ku haka ba. Turaren ya danganta da ƙarfinki. Kina iya ki siya a cikin wannan luxury bottles ɗin ko kuma ki siya a waɗannan normal one bottle ɗin. Akwai 60 ml, akwai 20 ml, akwai 30 ml, akwai 120 ml ma. Ya danganta da wacce kike bukata. Ke dai yi ƙoƙari ki tuntuɓe ni domin jin ƙarin bayanin yadda za a yi ke ma ki samu waɗannan turarurruka irin wanda Larabawan asali suke amfani da su. Masha Allah.